kai waye kai a mazauninka a Bauchi State, muna a cikin ATBU tukunna muna tambayar me mazauninka me mukaminka, da 'yan Tijjaniya sai ka yadda tukunna da a ba su fili su gina masallaci ko ka yadda ko baka yadda ba. Me mazauninka a Bauchi a cikin university a Bauchi State, mukaminka menene a gwamnatance da 'yan Tijjaniya suke bukatan sai da yardanka za su gina masallaci. Sannan a cikin masarautar Bauchi meye mukaminka, a federal government meye mukaminka da 'yan Tijjaniya suna bukatan ka kai da sai sun ji daga gare ka sannan su gina masallaci. Kun ga abin da muke gaya muku yan uwa na cewan dirran da rikakken basalafe mai munin aƙida ya karɓi mulki a cikinsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, carbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Dalilin wai an ba wa almajiran Shehu Tijjani 'yan Tijjaniya a Najeriya ba, an ba su fili su yi masallaci a cikin makarantar ATBU. Wani bawahabi ya garnakakin bawahabi ya fito ya ce ya ajiye limancinsa. Dalilin kawai an ba wa 'yan Tijjaniya dama su gina masallaci, ya ce ya ajiye limancinsa, wanda in ma kawai a bi shi ya zamana ba wani ɗan Tijjaniya bai isa ba, ɗan Ƙadiriya bai isa ba, ɗan Shi'a bai isa ba, kowa sai dai ya bi shi, imma in ba haka ba kuma ya ajiye limancin. Kai ka ce ajiye limancin sa, in ya ajiye limancin daga yau an ce an bar sallah ko an bar ibada. Ku duba irin wannan ƙiyayya da zunzurutun gaba da yake tsakaninsu da al'umman manzon Allah masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan gaba ya uwa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar da suka faɗa a baki ne kawai, wannan ƙiyayyar da ake gwadawa masoya manzon Allah almajiran Shehu Tijjani ƙiyayya ce kawai iya na fatar baki yanzu ya faɗa, amma wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda kirazansu suke ɓoyewa, ina rantse muku da Allah ba ƙaramin ƙiyayya bane. Ƙiyayyar da wahabiyya suke nuna wa masoya manzon Allah ƙiyayyar ta kai. Kar ku mance akwai ɗaya daga cikin malaman salafiya a Kano, shugaban Hizba, wanda da daɗewa bai fi shekara ɗaya ba, ya fito wani abu ya faru saboda yana son ya razana gwamnati, sai ya fito sai ya ce ya ajiye aikinsa. Mutane suka yi wa gwamnatin Abba ca suna zagi. Daga baya kuma don ku gane abin akwai maslahan son zuciya, ba da kansa ba yanzu ba shine shugaban Hizban ba har yanzu. Ina batun ajiye aikin? To ina rantse muku da Allah, wannan ma da suka ce sun ajiye aiki, ba ajiye aikin bane damuwansu, wai suna son su razana shugabannin makarantar ne. Wancan approval da aka ba wa 'yan Tijjaniya na su gina masallaci su dakatar da shugabannin. Kuma wai mutumin da